Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bukararrun mata kashi na 13. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. A ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masu sauraro sai ku biyo mu. An ta Hafsa zuba mata ido ta ce, Najila, ki kwantar da hankalinki. Jawad ba zai taɓa cutar da ke ba. Najila ta ce tana kwanciya. Kiranta Jawad da ya shiru ta mai har sai da ya kira ta sau 3. Tashi ta tamkar wacce kwai ya fashewa a ciki ta fita. Dan nesa da shi ta zauna ta ce, yaya gani, ki zama cikin shiri gobe idan na dawo da wuri. Zan mana bukin ko cikin dare ne mu isa gida. Na gama duk wani abu da zan yi, saura mitin shi ya zaunar da ni. Da a ce ba shi, da gobe da wuri za mu wuce. Ya Mutallab ta kalla, tuni idan ta ya kawo kwalla ta ce, ba fa inda na je ko gurin su Basma ban je ba, balle gidan su Antirafi a ta dawo hutu. Don Allah ya Mutallab ka ba shi haƙuri, shi ya tafi zuwa wani satin Allah zan dawo da kaina. Ai na san hanya ko kuma sai na yi wa Isa direba magana ya kai ni. Ya Mutallab dariya ce ta kubuce mai, Allah mai iko, wannan drama ta Jawad da Najila bai san lokacin da za ta kare ba. Yawa masu ganin hanjin junansu, Najila ba ta ƙaunar ganin ta kusa da Jawad ko kaɗan. Ya ce, a'a auta, kun fi kusa tare na ganku. Najila tana jin wannan magana ta saka kuka da sauri an ta Hafsa ta fito ta ce, Najila lafiya kike kuka? Shiru ta yi mata tamkar wacce ta yi magana da dutse kallon Jawad ta ce, Jawad me ya faru dukanta kai? Tashi yana zira wayarsa aljihu ya ce, Allah ya sa na dawo baki shirya ba, ki ga yadda zan yi da ke a cikin gidan nan. Tuna an ta Hafsa ta ɗauki haske dariya ta zauna ta ce, ki yi haƙuri kin ji, gobe ki shirya duk inda za ki sai ki je kafin ya dawo ku tafi. Banza ta yi mata ta ci gaba da kukanta sai da ta yi mai isarta sannan ta tashi ba sallama ta bar sashin nata. Ji ta yi an bangaje ta da sauri ta jiyo nihila ce, ɗaukan hannu ta da zummar za ta zabgawa Najila mari. Yasif ya riƙe hannunta ya ce, banda bangaje ta da kikai har za ki ɗauki hannu ki mare ta? Me ta yi miki? Ai ita ya kamata ta mare ki ba ke ki mare ta ba. Sef ka cika min hannuna, ina ruwanka da ni, baka ga take min kafa ta yi ba, tana tafiya tamkar wata ballagaza. Dan murmushi ya ce, ko makaho ya shafa ya san Najila ba ballagaza ba ce, tunda ba ta nufin kowa da shari, ko tana bin mazan banza. Wannan maganar da Sef ya yi mata ba ƙaramin ciwo ta yi mata ba a rai. Cikin mamaki ta ce, Sef, ni kake jifa da irin wannan kalaman? Ko baki ji ba na ƙara maimaita miki. Ya faɗa yana sakin hannunta. Najila bata ce komai ba ta bar gurin. Duk abin da yake faruwa akan idan Jawad ne da yake tsaye a baranda. Hannunsa rike da magazin yana dubawa. Ganin Najila ta bar gurin ya zauna akan kujera yana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Wayarsa ce ta yi ringin. Da sauri ya ɗauka ganin mai kiran karawa ya a kunne yana cewa Ummi barka da yamma. Ina ka tafi kai da Najila? Ko amsa gaisuwarsa ba ta yi ba ta jefo mai wannan tambayar da ta saka hanjin cikinsa kaɗawa. Cikin dakiya ce, Najila kuma, Ummi wa ya faɗa miki wannan zancen? Jawad, kar ka maida ni ban san me nake ba, tambayar ka ne, ina kuka tafi, ban ce ka maida wa Farida ‘yarta ba? Wallahi Jawad, idan na ci wata magana, yasin zan iya tsine maka. Kansa ne ya yi wani irin sarawa, bakinsa na rawa ce, Ummi, tsinuwa kuma? Da kyau tun da ka ji abin da na faɗa maka. Ta faɗa tana kashe wayarta. Bin wayar yayi da kallo ya dafa kansa bai sanya zai ba, yana cikin tsaka mai wuya. Sai dai fatan da yake Ubangiji ya fidda shi. Ummi uwa ce a gare shi, haka Hajiya kowace da irin nata matsayin. Bai san me ya saka Ummi ta tsana Hajiya ba, duk da alkhairin da ta yi mai, kamata ya ta so ta ƙaunaci jininta. Abuja Osokoro. Jawahir bata tashi ba sai bayan sallar Isha, lokacin abin da ta sha ya sake ta. Daukan wayar ta da sauri ta dafa kanta da yake juya mata. Kiran Ummi ne sai kiran Jawad su kadai ta gani sai wata bakuwar namba. Ajiye wayar tana cewa wannan jarababbiyar matar idan ban gama yi mata aikin ta ba za ta kyale ni na shaki iska ba. Ke me ce makomarki? Wata zuciyar ta jefo mata wannan tambayar lokaci guda. Gumi ne ya fara tsatsafo mata, ta dafa kanta a fili ta ce, an yi kitso da kwarkwata. Tab wallahi akwai sake, ai ni ban yi wannan tunanin ba. Shikenan na tashi a zero, dole a sake sabon lali. Tashi tana dafa bango ta fita kai tsaye kicin ta nufa. Tana zuwa ta buɗe fridge kamar wasa abinda take nema bata kansa ba.
Gabanta ne ya faɗi a fili ta furta na shiga uku. Kar dai ya gani da sauri ta shiga fito da komai na cikin fridge din. Sai da ta gama tas amma bata ga komai ba. Zara ido ta fara yi tana rike kugu ko shugaban ma'aikatan gidan za ta kira. To amma ai ta ba wa ma'aikatan fat din hutu. Su sauran da ba a kasanta suke ba su da hurumin shigowa fat ɗinta. Tana cikin wannan tunanin ne sunan Najila ya faɗo mata a rai. Ranta ne mugun ɓaci, ta san nawa ta saka ta siya da za ta ɗauke mata ita, wataƙila ma ta faɗa mai, ko da yake ba lallai ta san mece ba, ko dai sha ta yi. Ba ta da mai bata wannan amsar, haka ta tafi ta bar kayan da ta fito da su. Zama ta yi a kan kujera tana tunani, to yanzu me ya rage mata, ba ta da wata dabara. Ba ta sha'awar zuwa kulob saboda fuskar ta ba ɓoyayya ba ce. Gashi sun yi faɗa da Eman, balle ta kawo mata, ji take idan bata sha ba za ta taɓa samun nutsuwa ba, sosai ta lula duniyar tunani. Komawa ɗaki ta ɗauko wayarta, kiran Jawad ta yana ɗauka, ta fashe mai da kukan shagwaba ta ce, wallahi na yi fushi, yau fa na dawo, ashe baka nan, wallahi na yi maka tanadin abubuwa da dama, ina zuwa na ga shiru baka dawo ba. Jikina duk yayi sanyi, na yi misin ɗinka sosai. Shiru yayi yana sauraron ta yace, ki yi haƙuri, aiki ne ya taso ni, yanzu haka ina Yola. Da sauri ta tashi zaune ta ce, Yola, ina Najila? Tare kuka tafi? Ita ma tun da na dawo ban ji motsinta ba. A tare muke da ita, gobe za mu dawo, ta kusan fara zuwa lecture. Haba mamayan, wai a can Yola babu makaranta ne? Naga kamar ba ta son zaman gidan nan Milo. Bai kamata a matsa mata ba, ko don a samu ta fito da sakamako mai kyau. Ta faɗa tana addu'ar Allah ya sa ya amince da shawararta. Allah ya gani ba ta ƙaunar ganin Najila, gwara a kawo mata kowa da a kawo mata wannan yarinyar. Jawad ya ce, Jawahir, tambayar ki ne kin fi ni sanin abin da ya dace da ita ne? Daman sarai ta san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Domin Jawad yana da wuyar sha'ani, ba a yi mai gwaninta. Cikin kwantar da kai ta ce, Allah ya baka haƙuri mijina, ba haka nake nufi ba, dama shawara na baka, idan ka ɗauka fine, idan kai rejecting fine, ba wai na ce dole bane my love, girman kujerarka. Ta faɗa tana dariya. Oke, cewar Jawad. Jawahir ta ce, yanzu yaushe za ka dawo, insha Allahu gobe. Tamkar yana ganinta ta saki murmushi ta ce, to Allah ya dawo da kai lafiya. Amin ya Allah, ya ce, sallama ya yi mata ya kashe wayarsa, bin wayar ta yi da kallo ranta duk a ɓaci, wato sai ya ƙara dawo da Najila. Insha Allahu ba za ta dawo ba, haka kurum ta zo tana saka mata ido a cikin sha'aninta. Baƙuwar namban nan ta kirawo bugu ɗaya aka ɗauka tare da yi mata sallama, amsawa ta tana cewa, an ban gane mai kira ba, idan ba damuwa zan iya sanin da wa nake magana, wanda kuka haɗa a TikTok har na yi miki magana ta DM, kika bani nambar ki wancan satin, kin dawo ne? Daba kanta ta ce, oh, wallahi na manta, wallahi na dawo, ya kake? Alhamdulillah, wallahi na matsi ne, kin dawo ki faɗa min adres ɗinki, duk inda kike zan zo, ko ni ne zan baki adres ɗina. Dan shiru ta ce, zuwa jibi sai mu yi magana, yanzu ina wani abu ne. Dan Allah ki taimaka, wallahi tunda kika turo min bidiyo ɗinki na kasa samun sukuni, ko kallo nake sai na ji na jike, ki taimaka min. Shiru tana sauraron sa, ita ba wai ki ta yi ba. Gyaran da tabbatar da kuɗinta ta yi wa Jawad, shikenan ya tashi a banza, wani canya mora. Tana cikin wannan tunanin ne ta ji ya ce, kin yi shiru sweetheart, baki ce komai ba. Gaskiya yau bani da lokaci kamar yadda na faɗa maka a farko. Yanzu ma haka da abin da nake ina wani uzuri ne, amma tabbas jibi za mu haɗu idan Allah ya kai mu. To ya na iya, ban so haka ba, na so na ɗanɗani zumarki. Murmushi ta ce, da yau da gobe ai duk abu ɗaya ne, haka ne sweetheart, na so a ce na ji ni a kanki, wayyo Allah, ranar sai na kusan suma saboda daɗi. Gyara zama Jawahir ta ce, in dai ni ce abin da ya fi suma ma za ka yi. Yi huhu, ya saki wani ihu ya ce, wallahi ni shaida ne, kallo ɗaya na yi wa hantsarki na san ke kankana ce uwar ruwa. Jawahir ta ce, don ma baka ji a barka tana juyi a ciki ba, Allah ko ya ce mata haka. Jawahir ta ce, yanzu babe turo min account number ki, ladan jiyar da ni daɗi da kika yi, yanzu zan baki tukuici. Zaro ido Jawahir ta ce, har da tukuici bayan ba a yi komai ba? Wa ya faɗa miki ba a yi komai ba, domin kin ga mutuniyar sai zub da ruwa take saboda jin muryarki da ta yi. Kar yadda wuya ta yi kamar yana ganinta ta ce, to godiya nake, a babu haka tsakaninmu, amma dole account zaki bani. Wani daɗi Jawahir ta ji, wato ba ƙaramin kamo ta yi ba. Wannan yar hirar da suka yi shine har zai ba ta dola, kai ji ta yi kanta ya ƙara girma, gaskiya ita mai sa'a ce.
shi ya saka ko so ɗaya ba za ta taɓa yadda ta daina gyara kanta ba. Duk wanda ya ɗanɗana ta sau ɗaya baya barinta, wanda bai ɗanɗana ba so yake ya ji daɗin yadda take. Sweet, ya naga kin yi shiru, ko dai na ɓata miki? A'a, baka ɓata rai ba yallaɓai. Dariya ya ce, haka nake so baby na, karki damu, da sufa na wallahi ras take, har yanzu tana aiki yadda kika san ta ɗan shekara 25. Ɗan murmushi Jawahir ta ce, ba damuwa sai an jima ko, to na barki lafiya a bar ƙaunata. Ya faɗa yana kashe wayar, ciro ta yi daga kunne. Tana shiga cikin gallery ɗin wayarta, password ta saka inda ta yi hiding wasu pictures. Shiga cikin wani folder ta danna kan wani hoto. Kura mai ido ta yi, tsoho ne sosai, don akalla ya yi shekaru 60 zuwa 70. Abinka da kuɗi jikinsa bai wani lalace ba. Tagumi tana kallon bakinsa da wani gurin ba haƙora. Allah mai iko. Shi kuma wannan me yake nema a duniya idan ba Allah ya yi masa rahama ba. Shekarunsa sun ja, kamata ya a ce yaron gumi carbi da karatun Ƙur'ani mai girma. To sai dai shi tsohon ɗan bariki ne. Wa ya san da ƙuruciyarsa me ya aikata? Fita tana jan ƙaramin tsaki. Ajiye wayar tana tashi zaune da sauri ta ɗauki wayar ta yi mai text message ɗin account number ɗinta. Ta zauna ta shiga cikin WhatsApp ɗinta, kai tsaye ta shiga cikin group ɗinsu na Diamond Classes Ladies. Ganin irin message ɗin da yake shigowa da alama yau akwai sabon update. Abun mamaki ga group ɗin manyan matan da baka taɓa tunanin suna wannan harkar ba zaka gansu a ciki. Sai mace ta kai ta kawo ake saka ta a ciki. Buɗe bidiyon da ta ga ana magana a kansa ta yi taɓa baki ta ganin yadda suka haukace, musamman ma masu yin lesbian a cikin gidan. Wata sabuwar bakuwa suka yi wai ita baby Kristen. Iya kyau tana da nata kyawun, tsaki ta ƙara ja tana cewa ko menene abin ruɗewa a jikinta? Gani ta an tagin ɗinta, duba saƙon ta wannan baby ɗin nan ce, ta ce an ta admin me zan samu, kallon difi ɗinki ne na jikin tafi da ni. Da sauri ta ce, Allah ya tsari gatari da saran ciyawa, me zan yi da ‘yar uwata mace? Emoji ta saka mata duk ran da kika shirya, tana ba ta amsa ta fita daga cikin group ɗin. Har za ta kashe datar ta ga dola ɗin da wannan mutumin ya sako mata. Zaro ido ta yi, dala 2000 ce, ji ta yi kamar ta tashi ta taka rawa don daɗi. Gaskiya ita mai sa'a ce. A fili ta ce, gaskiya malamina ya iya aiki. Ko da yaushe sai samun nasara nake, duk abin da na so samu nake. Na mallaki Jawad a lokacin da kowa yake min kallon bamu dace ba. Wata dariya ta saki har da shewa ba tare da ta yi sallah ba, ta kwanta ita kanta ta manta yaushe rabanta da ta yi sallah. Bacci ne ya kwashe ta. Allah ka ƙara tsare mana imanin mu, amin summa amin. Washe gari da safe ta ci kwalliya tamkar za ta gasar sarauniyar kyau, sai zabga kamshi take. Zama ta yi a falo tana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ga baki ɗaya ma'aikatan gidanta ta kirawo kafin ka ce mai kowa ya hallara, mazansu da matansu. Sai da ta gama shan ƙamshinta sannan ta ajiye wayarta da take dannawa ta ce, na tara ku ne akan cewa duk wanda ya san ba zai iya aiki ba zai iya ajiye aikinsa. Kofa a buɗe take, kowa kallon kowa yake. Anya kuwa matan nan kanta ɗaya ya wawace ta sha ƙwaya, suna bakin aikinsu ta saka aka kira su amma take musu wannan zancen. Dafa kanta ta yi da ya ci uban Nel ta ce, yauwa wannan daman shine abin da ya sa na tara ku. Kowa zai iya tafiya, ke Rose ki gyara min kicin ki ɗora min breakfast. Rose ta rusuna ta ce, madam na gama komai, kin manta na kai miki kinci ko wani za a ƙara dafa miki. Okay, I forgot, sorry. Jikinsu na rawa suka bar mata falon suna mamakin hajiyar tasu. Yau yawa wacce ta sha ƙwaya ta fi ƙarfin kanta. Jawahir kuwa bayan tafiyarsu tashi ta tana tangaɗe. Shiga bedroom ta yi, zubewa ta yi da ƙyar take iya gane inda take. Yau ƙwayar da ta sha tana da yawa, shi ya saka har take wasu abin da ya wuce hankali. Kwanciya tana numfashi tare da miƙewa tana buga ƙafarta, wani irin ihu ta saki sai kuma ta saki dariya tamkar mahaukaciya sabuwar kamu. Da ƙyar ta tashi ji ta yi ɗakin na juya mata, dafa kanta ta yi tana cewa don girman Allah kar ka faɗo min, ka tsaya zan fita a hankali, ta faɗa tana nuna POP ɗin ɗakin. Tashi ta yi a hankali ta fita tana dafa kanta a ƙofar ɗakin ta zube tana mai da numfashi. Kallon saman ɗakin ta tana ganin kamar zai faɗo mata. Da ƙyar ta ƙara tashi da rarrafe ta hau sama ta shiga ɗakinta tana mai da numfashi. Buɗe firish ta ɗauko wata allura a hannunta ta tsira. Allah ne ya rufe asiri bata karya allurar a jikinta ba.
tamkar ba a jikinta ta tsira ba. Haka ta caka ta tare da caka ta a cikin naman hannunta tana mai da numfashi. Da kallo ta bi jinin da yake zuba a hannunta, lemon tsami ta ɗauka ta sha, ta daɗe tana mai da numfashi sannan ta fara dawowa hayyacinta. Allurar ta cire tana yago tishu ta saka a kan hannun. Gaskiya ƙwayar nan yau ta kusa tona mata asiri. Ya akai doctor ta bata mai ƙarfi haka ne, bayan ta san ba ta shan irin wannan. Gwara wacce za ta lula da ita gajimare a hankali. Yanzu da Jawad yana nan ta ce mai, shikenan kashinta ya bushe. Ɗaukan waya ta kara a kunne, ana ɗauka ta soma faɗa ta ce, wannan wani irin wulaƙanci ne, yanzu da na rasa raina fa, kin san gram nawa kika bani? Da ƙirin dawo daidai cikin tashin hankali. Jawad ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sauri ta zaro wayar a kunne tana mutsuka idanta, sai ta ga kamar lambar dakto ta kira, ashe ta Jawad ce. Ta shiga uku. Shikenan kashinta ya bushe. Da sauri ta kashe wayar, gabaki ɗaya gabanta ya shiga dukan uku. To me za ta ce mai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashi ta da ƙyar tana haɗa hanya ta shiga toilet. Cire kayanta ta sakarwa kanta showa, amma ina bata samu sauki ba. Sai ma wani zafi da kanta ya ƙara ɗauka ba tare da ta saka tawul ba ta fito. Jin sallamar Zi da ƙyar ta iya amsawa, ta zauna a kan gado. Zi shigowa tana cewa, Jawahir, lafiya na ganki a haka? Ta faɗa tana zama tare da kamo hannunta. Sista sannu. Da sauri ta ɗago kai, wannan baby ɗin nan ce. To yaushe suka haɗu da Zi, ko daman can Zi ta santa ne? Ba ta da me ba ta amsan nan. Daga kai gabanta na ci gaba da faɗuwa. Idan aurenta ya mutu ta shiga uku. Tambayar Zi tana kwantar da kanta akan cinyarta, tare da shafa mata gadon baya kamar wata ƙaramar yarinya. Da ƙyar Jawahir ta iya cewa, Zi, na shiga uku, ina cikin halin maye na kirawo Jawad, kuma na yi ɓarin zance. Wallahi waccan shegiyar ce ta bani ƙwayar da tafi ƙarfin kaina, ban lura ba na sha da yawa, wallahi da ƙyar na dawo daidai. Shine na buga mata na ce bata kyauta min ba, ashe Jawad na kira, wallahi saki na zai yi. Baby zama ta riko hannunta tare da shafa mata shi a hankali, tamkar mai shafa mata mai ta ce, sorry sis, insha Allahu ba abin da zai faru, ki daina damuwa. Hannunta ta kwace tana zamewa a ƙasa tare da rushewa da kuka ta ce, shikenan na shiga uku, wallahi in duk duniyan nan gata na ne, ba wanda ya isa ya dawo da ni. Jawad yana da taurin kai. Tashi baby ta isa gaban picture ɗinsa, shafa fuskarsa ta ce, masha Allah, kyakkyawa da shi. Cak Jawahir ta tsaya da kukan, nan da nan idan ta yi jajir. Kurawa baby ido tana huce, mijin nata za ta shafa wa fuska. Lallai yau za ta koya mata hankali. A hankali ta jawo kwalbar turare, duk irin tsadar turaren nan haka ta fasa shi. Juyowa tana kallanta, ganin ta zama tamkar wata mahaukaciya, sai huci take. Kafin baby ta ankara sai jin saukar kwalba a kanta. Allah ya rufe asiri, ta kauce, kaɗan ce ta same ta. Da sauri Zi ta riko hannun Jawahir ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jawa, lafiya kike kuwa? Ko har yanzu abin da kika sha bai sake ki ba? Bincike hannunta ta ce, kalle ni da kyau, ras nake, baki ga abin da kika yi min ba, fuskan mijina kika shafa. Da sauri baby ta kalle ta tana mamakin, anya kuwa kan matan nan kalau yake dan an shafa picture sai ya zamo matsala. A fusace ta ce, wallahi idan Abuja gatan ki ce yau sai kin yi kwanan gidan yari. Banda ke tsabar dabba ce, daga shafa picture sai ki fara huce kina wani zabure-zabure, wato ke ga giredin mahaukaciya ko? Yau zan nuna miki haukana ya fi naki, ke haukan ƙarya kike yi wallahi. Duk shaye-shayenki na taka ki na ci uwarki, tunda har kin sha ƙwaya ta makar da ke, kin ga kuwa ke ƴar shaye-shayen ƙarya ce. Da sauri Zi ta riko baby ta ce, please baby calm down, dan Allah ki yi haƙuri, ba ta cikin nutsuwarta, shi ya saka ta aikata miki haka. Oh, ba ta cikin nutsuwa ko? Yanzu zan dawo da ita cikin hankalinta. To masu sauraro, ku tara a shirinmu na gaba. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.